maganar naira 600 da Aminu Jeton kace an samu a kwana biyu ka dawo da ita. Naira 600 nan da aka samu kada ka zo ka yamutsa hazo ka yamutsa cikin social media mafi akasari ma ta TikTok domin a manta da wannan naira 600 da kace an samu a kwana biyu. Ka dawo da naira 600 nan ba da sunan ka aka samu 600 ba da sunan Usaina Idris aka samu naira 600 domin kowa ya tausaya mata ne tura wannan kuɗi. Yauwa dan haka ka dawo da wannan 600 ba a manta ba kakka cinye ta ka zo yadda kullun ka fito nan kai zagi dan a ce an manta da 600 ba a manta ba. Ba a manta da 600 nan ba ka dawo da ita Aminu Jeton. Kada ka ci ko naira 5 a cikin 600 nan na gaya ma ka dawo da ita. Aminu Jeton ba famugu bane, ba azzalimi bane, ba matuci bane. Idan da mutucin ne gaya mun a kangin rayuwar nan wallahi ko akawun nan ba ɗinka ba za a samu naira 600 ba. Inna ake kangin rayuwar nan Mr. President. In maka magana cikin girmamawa. Ya ɗauko naira 600 ya ce ga abin da aka samu. A nuna wa Aminu Jeton kuskurensa. Yanzu ba kudi ake so ba ku fito ku tozarta sa ba. Wa'anda ma suke ba shi taimakon su yi tunani zalunci yake yi. Aminu Jeton boy ba zalunci yake ba. Kuma duk wanda bai da lafiya, duk wanda yake cikin kungin rayuwa, ko ni ko Aminu Jeton wallahi za mu fito mu nema masa albarkacin Muhammadar Rasulullahi, albarkacin annabin da bai san mu ba, ya je sama ya karbo mana salloli 5. wallahi wannan albarkacin wannan Muhammadar Rasulullahi din za mu neman masa taimako. Mr. President, Aminu Jeton yana kan gaskiyarsa, kuma in ya mutu akan wannan abun ai ba tantama aljanna ce firdausi. Wato wannan shi yake kira asalin butulci da kuma jahilci da kuma me raina wa jama'a hankali, kuma su jama'a ba mahaukata bane ba jahilai bane ba. Wallahi daga Allah babu wani. Akwai wani abu a cikin zuciyar wannan bawan Allah da shi da wannan baiwar Allah. Wallahi da tausayinta na rantsa da girman Allah nake ji, amma wallahi tallahi na je na din tausayinta yanzu saboda wannan dalilin. Ya zaki fito ki dinga yi wa mutum Allah ya isa, ki dinga aibata shi saboda ya fito ya ce zai taimaka miki, kuma ba taimaka miki sashi aka ce taimaka miki. Su ai ba shi kadai ya fito ya nema miki taimako ba, kuma ba su kira ki a waya ba su nemi wannan daga gurin ki ba. Su Fauziya Di Suleiman da suka kira da su Burawa Bakarta da sauransu, wato su kadai ne mutane kenan. Su saboda su mai Barkata family ba shi da beef tsakaninsu da shi yasa su baki tsine musu albarka ba. Amma shi da yake Aminu Jeton akwai wani haushinsa da mai Barkata family yake ji a cikin ransa, ordinary president ko akwai wani haushinsa da yake ji wanda bamu san a ina wannan haushin ya samu usuli ba. Shi yasa kika sashi a gaba kike tsine mai albarka, kike cewa Allah ya sa ta kashe shi ta yi wayan. To bari ga miki da wannan bakin naki da tusa duk abu ɗaya ne, gwanda ma tusa za ta yi wari. Baki haife shi ba, da ke da shi wannan ordinary president din ba ku komai nashi ba. Allah subhanahu wata'ala yana kallonsa. An yi irin wayannan ya fa irga, wayanda suka je Saudiya ma suka dinga zuwa ɗakin kawa ma suna tsine mishi, suna kira mishi da mummunan alkaba'i. Babu abin da ya same sa saboda me Allah subhanahu wata'ala duba cewa a cikin zuciyarsa farar zuciya ce da shi, yana yin abin sa ne dan Allah kuma tsakanin da Allah. Me yasa da aka kira ki a waya kike kasa da mulki? Sannan wallahi mai Barkata family ka ban kunya, ka ban mamaki. Bawan Allah nan da ka kira shi a waya kasa yake da mune shi, yana girmama ka, yana baka mutuncin ka, yana baka girman ka, yana sa haka ne sa abin da ya fara sa. Amma kai da yake akwai wani abu a cikin ranka mai gida, zaka fito ka dinga aibata mutum, kana dole sai ka nuna duniya mutumin banza ne. Ba a haka fa, ba a haka. Kana cewa a ba shawarar me za a bashi? Kai wani irin abu ne baka gaya wa mutane a cikin wannan Barkata family, manyan mutane wanda an san sun girme ka, kuma kana gaya musu bakajen magana? Wannan ce irin rayuwa ce. Dole wai ku dole ya ku mutum sai kun nuna sai kun tsana mutum, dole sai kun nuna duniya cewa ba ku san shi. Dole ne? Allah ya sa mu dace. Ke ma adaka Allah ya miki yadda kika wa Aminu Jeton. Munafukar Allah ta'ala da kai chairman na Barkata da tsoron Allah kai kanka ta chairman na Barkata. Aminu Jeton a duba alkhairin shi da yake yi. Akalla ba kasar ba kafin wannan barkataccen ya zo ya fara fitar da mutane daga cikin kangi, in ma ya fitar din kenan. Na rantsa da Allah Aminu Jeton ya taimaki dubin mutane a arewacin Najeriya.
he is the first person da ya fara kawo wannan tsarin ya zo ya faɗi problem ɗinka ya bar abin da yake je ya duba ya gama. Of course dama ɗan adam bare kasance mutane a cikin hasada ba, amma in dai wannan harkar taimakon kake, na rantsa da girman Allah Aminu Jitan Allah ya mai warafa anahu makanan aliyya, ya fifita ki sama da kowa kuma saboda yana delivery. Ba mu ce ba shi da a wannan kasan shi ba, wannan dan adam ne, ajizancin dan adam ne, amma na rantsa da girman Allah a wannan abin ya fi gaskiya. Da waɗanda suke zagin Aminu Jitan, da waɗanda suke mai shari, da wanda suke mai kazabi, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya tara sa a dara salami ya musu hisabi. Billahi allazi huwa Allah la ilaha illa huwa, wanda ya halice mu. Ambassador Nura Naital ya kira ni ya ce min da Allah ne magana da Aminu Jitan, yana ta mai magana bai same shi ba. Na kira wajen ta nace mai ambassador zai maka magana, amma na san ga issue da zai ga maka. Na rantse da mahalicci littafi na Allah kiran da halicce ni, wanda ya dauki baba na ran shi, wanda na tabbatar da cewa zai compiling din dukkanin data dina ya mun hisabi. Mu muka kira Aminu Jitan, ambassador ya gaya mashi, ya kirawo ambassador aka tura mai lambar matar wata suka yi magana kafin zai fara. Amma it is very unfortunate mutanen ma da Aminu Jitan ya taimaka wai su ne suke ba suke sabotajin din shi. Ko kwantar da hankalin ku dama, Allah ya riga ya bamu labarin cewa ya da'ul insani bisharru da'u bil khair wa kana al insana ajula. Dan adam ya kasance mai gaggawar tsinuwa da shi wa albarka, dama kuma Allah ya faɗa wa kana al insana ajula, gaggawa ce sa suke irin wannan bakan mashariyar matar daman a maganganun ki akwai tafkan kwarai da ki, kuma kai shugaban barkacin adalci ne to the highest order. Wato duk abin da zaka yi a duniya kada kai da yaran kai jahilcin wannan gayan, na rantsi da Allah duk abin da zaka yi a duniya kai kokarin yaran ka su je makarantar boko da addini sosai kuma su san da dadin zamantakewa da mutane. Wannan zancen gayan nan da mijinta aka abin nan din shi abu ne na takaici, abu ne da jama'a ya kamata a ce su tsaya su karanta, a tsaya a taimaka mata mijinta ya samu yanci. Sai ya kasance yan arewa saboda jahilci su Aminu Jitan da kuma abokansa kun hau social media kun je kuna drag din Birkiti family kai saboda Allah. Waɗansu kuma sun ɗau zancen sun je so suke su canzawa abin launi, sun je suna cewa wai ai ogan shi Kirista ne ko iyayen shi menene Kirista ne a da kaza menene magana addini a wannan zancen, ka gane ko? Ni matsala ta da yan arewa me ya kawo magana addini? Shin zalunci kowa zai iya zalunci, musulmi zai iya zalunci, Kirista zai iya zalunci, azzalimi ne, menene na magana addini? Ka gane ko? Shi Aminu Jitan me ya kai magana taimako, an je ka ba ta kuɗi menene ka nemi kuɗi zaka baya kaza da kaza menene, wani ya turo kuɗi, duk wannan zancen banza ne tun farko. Wa ya fito zancen ya fito, wa ya sa zancen ya fito jama'a suka sani Birkiti family. Me zai sa yanzu kai zaka koma kana jayayya da Birkiti family? Idan taimako zaka kamata iya ce in dan Allah kake yi ka bi ta karkashin Birkiti family ku yi magana da su, amma ka je kana wani harbe shege barawan banza barawan mafi jahili. Kai kadai ne celebrity da zaka fito yanzu ka shige zagin yan arewa kaba ɗayan su kana tsine musu, kai san babu mai tunani sai kamar ka. Gaba ɗaya kaga gaba ɗaya so ake neman yanci yanzu, gaba ɗaya social media din kai dabatin din abun, kuma ya kuma magana yake akan ka, wawa jahili kawai da Allah. Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, kai mugun mutum ne a arewa, zaka iya haddasa rigimar da jama'a ba su taba tunani ba. Me ne wani magana jayayya da wannan mutum? Ina ruwanka da shi? Ka je kai harkar sa. Ko kana tunanin ka fi shi kuɗi ne da zai taimaka mata? Ko kana tunanin kai kadai da ka taimaka mata a arewa? Me ne fitowa ka shigi zabga mutane shirmin banza, kana wani zancen banza a social media? Mutane suna binka a comment section, suna binka wawayen mutane ma kawai. Mu abin da muke so a nema wa Abbas yanci shine kawai fatan mu, ba wai shi Kirista ne waye ne yawa na uwa waye mutu waye tashi taimako kaza, a'a a neman masu yanci. Duk wata magana banza ce ta daga waye wallahi. Jama'a sunana MC Bosman. Jama'a zan yi magana guda biyu ne. Magana na farko da zan yi, zan fara gode ma Barkate family da ordinary president Ahmad Isa, wanda ni ana amma an za a kyale ne ba zan dinga cewa ordinary president ba, saboda mutumin ne ya wuce ordinary. Aikin shugabannin da ba sa yi, kai wannan mutumin in fact he's the voice of the voiceless. Inda kukanka ba zai iya isa ba wallahi, inda ka je wurin mutumin nan sai ya kai ma mutane nawa ya taimaka. Ya taimaki rayuka da yawa, ya taimaki mutane da yawa. Yanzu wannan matan da ta fito in ba da taimakon su ba, da taimakon Allah ta za a ajita. Mutumin nan ya yi iya kokarin da zai, sannan wancan wawan magana na biyu da zan yi kenan, wa ana ce mai Aminu Jitan waye kai, wa ka taimaka ka fito kana ta zage saboda yayi magana ya ce ba a saka ba. Mata ta yi magana ta ce bata san da na posting je ka duba post ina, ta ce bata saka ka an san mata kuɗi ba. Na biyu ba wanda kawai ka je ka hada kuɗin mutane ka kira, kuma da hannu bibbiye tarbe ka mutumin nan wai, amma ka koma baya kana zage shi saboda kai wawa ne, dan dai an ya ce ma kan mi zagi ne. Wallahi bari mu ga ma mu yanzu maganar mutumin nan jin shi muke, in cewa yayi mu je mu dauko ka daga nan Kaduna inda kake gani Musa Maran Kaduna, na rantse da Allah har Jos sai mun je mun dauko ka, in duka ran mu za mu bada sai dai a kashe mu, saboda mutumin yana taimakon talakawa. Abinda
shugabanni da yawa waɗanda ba masu da amfani ma ba su yi ma shi yake mana. So wallahi muna son jama'a ku tsaya ku ji zamu ba mu mutumin nan goyon baya 100% in cewa ya mai protest akan mijin matan nan saboda ba a sake shi ba muna kallo ta faɗa kuma da bakinta ba ma a san halin ma da yake ciki ba yanzu, amma dai in cewa ya mu fito mai protest na rantsi da Allah za mu fito sai dai duka a kashe mu sai dai duka mu kare. To kai kuma Aminu J Town kai hankali wallahi dan za ka yi wasa da wuta ne ina gaya ma. Assalamu alaikum. Wallahi tallahi wannan mutumin da kuke gani Aminu J Town dan damfara ne. Na rantsi da Allah dan damfara ne. Duk kuma wanda ya ce ba dan damfara bane shi ma ubansa ya da kancin uwarsa. Wanda ya ji haushin wannan bidiyon da nayi shi ma ubansa ya da kancin uwarsa. Aminu J Town tsini dindin uwarka duk wanda ya raga mana yanzu a arewacin Najeriya shi ma kutumar ubansa. Wannan mutumin mun daɗe muna faɗa muku waye shi. Duk a inda ake zalunci ake ha'inci a nan za ku ga ya zo ya yi ruwa ya yi tsaki ba shi duk inda ya ji kuɗi ba shi da sana'a. Me sana'arsa ku fito ku gaya mana me sana'arsa dan Allah dan Annabi in dai ya ga wannan bidiyon nawa ya fito ya gaya mana me sana'arsa. Mu har yanzu ba mu san sana'arsa ba in banda damfara da cin amanar jama'a ya ji an ce ana neman wa na taimako ya fito zai yi wa mutane surutu. To dan gutsun uwarka mu mun ci dubu ce to ka gan mu daga ganin mu ka san mu ba sa'anninka bane. Idan kuma kana da abin da za ka yi dan gutsun uwarka ka fito ka yi. Aminu J Town mun faɗa kai ɗan damfara ne maha'inci ne kai macuci ne ya mata